tambayan ki ta biyu, me yasa musulmai suka ki amfani da kalman da a cikin bayanin su? Akwai dalili kanwata, in kika karanta Qur'ani, a Al-Qur'ani akwai sunayen Allah 99, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, madaukaki mai rahama mai basira. Amma Allah madaukakin sarki a sakon da ya aiko na karshe, in akwai tsohon alkawari da sabon alkawari, to Al-Qur'ani shine aika na karshe. A sakon sa na karshe bai yi amfani da sunan uba ba. A Larabci abbu ma'anarsa uba. Me yasa ya yi amfani da kalma mai wahala abbu? Amma rabbu ya fi wahalan faɗa da abbu, abin nufi mai bayarwa kuma mai gudanarwa. Ya yi amfani da wannan suna maimakon abbu, me yasa? Saboda a wahayin da aka yi ta yi a baya, a sakonnin baya an yi canje-canje, haka an samu canji a Injila. A sakonnin baya wasu mutane ba su fahimci ma'anar kalmar dan Allah ba. Wasu suna da tunanin wai dan da aka haifa. Alal misali, in na ce in wani ya yi min tambaya, sai na ce ɗana ka yi tambaya mai kyau, kage a wannan yanayi zai saurare ni don amsansa. Amma in na ce kai wanda aka sadu aka haife shi, wannan kalma zai iya ɓata masa rai, zai duba ya ga ban daraja shi ba kamar na aibanta uwar shi. In na kira shi begotten son, ransa zai ɓaci, domin ina nufin cewa na sadu da mahaifiyarsa. Kalman ɗa kalma ne mai kyau, amma kuma kalman begotten ba kalma ba ne mai kyau. Haka kuma amfani da kalman ɗa yana da kyau, amma mutane sun fara ruɗewa saboda a kawar da wannan tarnaƙi. Saboda wannan dalili Al-Qur'ani ba ya amfani da kalman baba ba, saboda a kawar da wannan kokwanto. Shi yasa a musulunci ba amfani da kalman ɗan Allah, saboda wasu sukan ɗauka ko Allah ne. Ba wani Kirista da ya taɓa samu na ya ce Adam ɗan Allah ne ko Isma'il ɗan Allah ne, me yasa? Bible ya ce Ibrahim ɗan Allah ne, me yasa ba ku faɗa? Saboda an riga an kitsa wani abu. Babu wani Kirista da ya taɓa zuwa ya same ni ya ce Ibrahim ɗan Allah ne, me yasa? Saboda an riga an kitsa, ana so a tabbatar da mutane cewa Annabi Isa ɗan Allah ne kuma Allah ne. Bai taɓa cewa shi ɗan Allah ba ne, kamar yadda na gaya muku ɗazu. Bai taɓa faɗin haka ba. Kaga kuna ta'addanci da hukuncin Ubangiji, kuna kagala ma Annabi Isa abinda bai faɗi ba. Kamar yadda na faɗa, in dai Kirista shi ne mutumin da yake bin koyarwa Annabi Isa tsira da amincin Allah, to da mu musulmai mun bi Kirista zama Kiristoci. Kun san dalili? Idan ka karanta Bible, Annabi Isa da kansa an faɗi a Gospel of John an masa kaciya a rana ta takwas. To mu musulmai muna yin kaciya, amma Kirista ba sa yin kaciya. Annabi Isa ya ce dole ne kowa ya bi koyarwan da yake cikin Bible, dukkan dokoki a Gospel of Matthew sura na 5 aya na 17 zuwa 20. In ka karya doka guda ɗaya daga cikin Bible, ba za ka shiga fadan Ubangiji ba. In kika duba Bible tsohon alkawari ya faɗi karara sura na 11 aya na 7 zuwa 8, littafin Deuteronomy sura na 14 aya na 8, littafin Isaiah sura na 55 aya na 2 zuwa 5 cewa kar a ci alade. Musulmai ba su cin alade, amma Kiristoci suna ci. Shi yasa na ce muku, in dai Kiristanci shi ne bin koyarwar Annabi Isa, to mu musulmai mun fi Kirista zama Kiristoci. Haka kuma a cikin littafin Bible an faɗi da cewa Samson kar a sha giya, an haramta domin an ce giya tana cutarwa. Saboda wannan dalilin aka kaurace mata, musulmai an ce su kaurace musu, amma kuma Kiristoci suna sha. Haka kuma in na ci gaba, akwai bayanai da dama irin wannan da zan kawo. To in har bin koyarwan Annabi Isa shi ne zama Kirista, to mu musulmai mun bi Kirista zama Kiristoci. Da za ki zama musulma, da sai kin fi bin koyarwan Annabi Isa fiye da wanda suke kiran kansu cewa wai su Kirista ne.